ake yi wa ƴan uwanmu musulmi a Palestine, Afghanistan, Lebanon da sauran wurare. Maganar cewa sahabban annabi sun mutu gaba ɗaya sun yi shahada, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ma bai shar'anta jihadi ba don ku mutu ku duka. Shi ya sa ma annabi da ya je fagen Badar bai roƙi mutuwa ba, ya roƙi nasara ne. Kaga yana daga cikin ababen da idan mutum bai yi a hankali ba sai ya faɗa cikin kuskure bai sani ba. Shahada tana da falala ko shakka babu, kuma ana so ka sa ran ka same ta, amma ba a roƙon cewa ya jama'a, ya Allah ka sa mu duka mu yi shahada. Abin nufi in muka mutu mun duka, to kuma duniya ta zama ta kafirci tsantsa. Shi kuma Allah ya sharanta addinin dan saboda yayi rinjaye akan sauran addinai. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai kaddara sahabbai ya zanto gaba ɗaya shahada suka yi ba. Aslan ma tsakanin waɗanda suka mutu a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu a gida, su waɗanda suka mutu a gida ba tare da sun ba a fagen yaƙi ba, sun nanninka waɗanda suka mutu a wajen yaƙi ninkin ba ninki. Shahidai adadin su kaɗan ne in an kwatanta da waɗanda su kuma ba a shahada suka mutu ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta'ala ke zaburarwa kan ayyaki, in yamsuskum qarhun faqad masal qauma qarhun misluhu wa tilkal ayyamun nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya bayyanar da mummunai na asali, shi yasa aka saranta jihadi, kuma domin Allah ya riki wasunku a matsayin shahidai. Min kaga ta bai'idiyya ce, wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin. Dan Ubangiji ya tace imanin mummunai a ga mummunai na gari, sannan a kaskantar da kafirai. Su wa za su kaskantar da su? Ko mummunai da kuke da ran? To idan kun shahada ku duka fa. Da Khalid bin al-Walid duk irin rumtsi da ya shiga, Allah bai kaddara masa shahada ba. Shi kansa yake jin takaici yayi mutuwar gida. Yace ba wani gumurzu, ba wani rumtsi, ba wata gwagwarmaya, babu wani kwazazzabo, babu wani wuri da za a yi wa maza kofar rago don a kar su face sai da na shiga na fita. Allah bai kaddara min in shahada ba. Wa ha ana za a mutu kama ya mutu al-ba'ir. Gashi zan mutu a gida irin yadda raƙumi ke mutuwa a garki. La namat ayunul zubana. Yace kai matsorata, Allah hana idanunku bacci. Ma'ana yana nufin cewa in tsoro kana yi ne don kar ka mutu, to ai ita kanta shiga a haka kuma ba ta jawo mutuwa. Ina fata an fahimta. Waɗansu suke cewa ai guduwa ba ta maganin mutuwa. Abin da ke maganin mutuwa shine tarar mutuwa ga dangada, shine ke maganin mutuwa. Amma dan ka gudu, wato baka abin nan ba. Shine suke cewa laysan nukusu alal adbari makrumatan innal makarima iqdamun alal asali. Wato ka gudu ka ja baya, wannan ba shine karamci ba, shine mutum ba. Abin da yake karamci kaga an dana tarko ka bi ta kai ka wuce dan ka je ka samu maza ayi gumurzu, wannan shine karamci. Dan haka dai ba dukan su suka yi shahada ba. Shahada ko shakka babu, falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta'ala ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a fagen yaƙi ba. Ba a fagen yaƙi ba. Haka Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali duk ba a fagen yaƙi suka mutu ba. Kuma kaga su ne mafifita cikin wannan al'umma. Dan haka dai ina so in ce dai fahimtar nan taka ta cewa sun yi shahada sun mutu ba haka bane, ma'ana wasunsu ne suka yi shahada suka mutu. Ya rage na yaya za a yi mu yi jihadi mu ma mu mutu a wajen yaƙi? Ca za ka yi yaya za a yi mu yi jihadi dan mu ci nasara, waɗansu mu kuma su yi shahada? To wannan shi ne ake bukata. To jihadi yana bukatan tanadi, wa iddu lahum mastatatum min quwwa. Shi kuma isti'dad, tanadi iri biyu ne, akwai al-isti'dadul maddi, akwai al-isti'dad ar-ruhi. Akwai kimtsi da shirin zuci, akwai kimtsi da shiri na fili. Shirin zuci wato shine gyara aqida, gyara imani, babu shirka babu bid'a, sannan ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyashi, ba numfufarci a cikin zuciyarka game da wani mummuni. To wannan aqida ta yi kyau kenan. Kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. Zuciya ta gyaru, an samu aqida, sai kuma a gyara gabbai ta hanyar ibada, a gyara halaye da akhlaq, sannan kuma sai a yi tanadi na ganin ido. Shine akwai cikakken training, akwai cikakken tanadi, akwai kimtsi, akwai shiri, akwai shugaba wanda zai jagorance ku karkashin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da umarni da hani a hannunsa. To ta hanyar haka ake yin jihadi.
in ba haka ba da abubuwan da ake galibi yanzu ba jihadi bane fada ne yanzu idan arna suka tsokane ku suka za su rusa masallacin ku dole ku tsaya ku kare za su rushe makarantar islamiyya dole ku kare amma a wannan lokacin ba jihadi bane fada ne na'am ba ya daidai da jihadi na musulunci dan shi dole sai da shugaba wanda aka yi wa mubaya'a da sauransu dole akwai kaidoji nashi wannan kuma fada ne shi kuma fada ba a ce maka haramun bane ba dan an halatta ma ko dukiyar ka kare ballanta na masallacin ka ko manzo Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid duk wanda aka kashe yana kokarin ya kare kansa yayi shahada duk wanda aka kashe yana kokarin tsara dukiyar sa yayi shahada duk wanda aka kashe yana kokarin kare mutuncin sa kamar wadansu zo za su yi wa matarka fyaɗe siratin dinta matarka ko ƴarka ko wata wadda kake da ta cewa a kanta ka tsaya ka kare ta har ka mutu akan wannan kai shahada amma nan ba ta daidai da shahada ta mutuwa a filin yaki dan shahadar mutuwa a filin yaki ba za a yi maka sallah ba ba za a yi maka likafani ba haka za a binne ka da jinin da ke jikinka ko wankewa ba za a yi ba zaka tashi ranar tashin kiyama al-launu launu dami wa rihu rihul misk launin launi na jini amma yana kanshin turare to amma wannan shahada irin wannan ta gida za a yi maka wanka za a yi maka likafani za a yi maka sallah amma sunanka kai shi kai dai kai shahada an baka hukunci da shahada kaga bata kai martaba ta shahada ta mutuwa a wajen yaki ba na'am to wanda baya gane irin waɗannan hadisin sai ya taku da wancan da wancan da yaji an faɗa kalmar shahada sai ya dauka to kaza ne ko kuma da an ce wancan abun ba jihadi bane sai ya dauka kenan yanzu ya halatta kenan in kyale a rusawan masallaci a rusawan makarantar islamiyya a ci mutuncin matata a zo a kona dukiyata bai halatta ba kai wanda a matsayin ka na musulmi dole a matsayin ku na ƴan unguwa ɗaya ƴan gari ɗaya ku kare wannan a daidai iyakacin nan da matsalar ta tashi sai ku naɗa wani shugaba dan a tafi da abin cikin tsari har ku ci nasara amma baya daidai da jihadi wanda dai jihadi ake rada masa suna yanzu kun yi ne dan kwatar kai kuma addini ne ina jin muna fahimta waɗannan mas'alolin shin annabi Shu'aibu yayi zamani da annabi Musa har annabi Musa ya auri ƴarsa abin da yake kawo wannan shine abin da ke cikin suratul qasas na cewa annabi Musa alaihi salam lokacin da yayi kisan kai a Misra ba da niyya ba to an bashi labarin mutane na yan garin suna shirin kashe shi kuma sai ya gudu fa kharaja minha khaifan yatarakkab qala rabbi najini min alqawmi adh-dhalimin daga nan da ya fita daga Misra sai ya tafi birnin Madina walamma tawajjaha tilqa Madina qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil walamma warada ma Madina kalmar Madina da ta maimaitu sai waɗansu suka dauka to wannan mutumin da annabi Musa ya gamu da shi a Madina wanda yake da ƴan mata guda biyu da annabi Musa ya taimaka musu wajen shayar da dabbobin su ruwa har karshe kuma aka aura ɗaya daga cikin su ga annabi Musa sadakin shine yayi aiki na shekara 8 zuwa 10 noman shekara 8 shine sadakin inni uridu an unki haka ihdabna tayyahataini ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta 10 fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk kaji koyi shekara 10 yace amma bana so in wahalar da kai wato ya masa alfarma ne noman shekara 10 shine sadakin amma kuma bana so in wahalar da kai haka yace da shi to wannan madina da aka wace wadansu suka dauka cewa to annabi Shu'aibu ne ita ko sura suratul qasas kwata-kwata bata bayyana sunan mutumin ba a cikin ayoyin walamma warada ma madina wajada alaihi ummatan minan nasi yasqum wa wajada min dunihi imra'ataini tazudani qala ma khatabukuma qalat la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir bace ba abuna Shu'aib alaihi salam a wa abuna shaykhun kabir mahaifin mu ne tsoho ne ya manyanta ba zai iya zuwa ya ja ruwa ya shayar da dabbobi dan haka ya turo mu a madadin sa fa saqala huma thumma tawalla ila dhilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir fa ja'athu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka bata ce ba inna Shu'aiban yad'uka inna abi yad'uka li yajzika ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin qalat ihdahuma ya abati istajir ان خير من استاجرت القوي الامين قال اني اريد ان انك حق اهدبنا تيهاتين على ان تاجرني 8 حجج فان اتممت 10 فمن عندك وما اريد ان اشق عليك ستجدني ان شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك ايما الاجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل كسرتا قاري انا كسرتا قاري ان سنه النبي شعيب انا صحيح
to tunda babu anan da aka ce shi aibu ne sai ka nemo hadisi kuma babu hadisin da yace annabi shi aibu ne wani mutum ne dai da tizo da haka duk wanda yace annabi shi aibu ne baya da aya ko hadisi akai sai dai kissa ita ko kissa dora ta ake akan sikeli na karba ko rashin karba in ta inganta a karba in kowa ba karba ba ya bace ba isra'iliyat ne dan me zaka zo ka gina dalar goron dutse akan isra'iliyat ba zai yi ba dan me zaka gina dutsen goza ka dora shi akan isra'iliyat ba zai zauna akai ba ma'ana dole sai ka samu tabbatuwar abu kenan ina fatan jama'a sun fahimci wannan da yawa daga cikin yan uwa wadanda suke tafsiri tunda sun saba da kisar ko sun sha fada mutane idan suka ji an rushe su kuma sai su fito suna kokarin karewa na shajin wadansu daga cikin uwa wadansu daga cikin su har suna cewa su ma ahlus sunna ne amma suna karewa cewa ya za a ce ba annabi shi aibu bane ba a to kawo hujjar ka wanda ta nuna annabi shi aibu ne mu mun jawo ayoyin yanzu kowa ya ji su radan da baki da wasali ba annabi shi aibu bane ba kai kuma kawo ayat da ta nuna annabi shi aibu ne sannan idan ka duba kissoshin annabawa ga wanda yake lura da kissoshin annabawa da aka kawo a jere an kawo cikin suratul araf an kawo cikin suratul shuara an kawo a cikin suratu almu'minun qad aflaha almu'minun ina nufin a wannan lissafin za ka ga ana fara ambaton annabi nuhu sannan a ambaci annabi hudu sannan a ambaci annabi salihu sannan a ambaci annabi lut sannan a ambaci annabi shu'aib sai an kare sannan sai a kawo annabi Musa wanda ke nuna zamaninsa daban-daban dan annabi Nuhu bai zamani da annabi Hud ba Salihu bai zamani da Hud da Hud ba annabi Lut bai zamani da annabi Salihu ba annabi Lut kuma bai zamani da annabi Shu'aib ba da haka annabi Shu'aib kuma bai zamani da annabi Musa ba ma'ana duba cikin suratul araf misali walaqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi billahi ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim an qare wa ila adna qaum huda قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ان قال والى ثمود اخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ان قال ولوطا اذ قال لقوم هي اتاتون الفاحشه ما سبقكم بها من احد من العالمين لانكم لتاتون الرجال شهوه من دون النساء بل انتم قوم مسرفون ان قال والى مدين اخاهم شعيبا اك قال قصه النبي شعيب فاخذتهم الرجفه فاصبحوا في دارهم جاثمين وتولاهم وقال يا قوم لقد ابلغتكم رساله ربي ونسات لكم فكيف اسى على قوم كافرين وما ارسلنا في قريه من نبي الا اخذنا اهلها بالباساء والضراء ده ان gama wannan can da aka je gaba aka ce tilkal qur'ana qussu alayka min anba'iha san kare ku wala qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu wa kad har zuwa karshe sai aka ce summa arsalna musa sannan aka turo musa bayan shi abin ya wuce to ya zaka ce shine idan ka duba kad abul mu'minun ba haka kai da aka kawo da aka kare aka ce summa arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatar rasulu haka zabu fa atba'na ba'dahum ba'da faj'alnahum ahadith fa budal liqaumin la yu'minun sa'ati summa arsalna musa wa aqahu haruna bayan shude wa shaibu da waye to ya kai ka gano cewa kai annabi shaibu ne waye fada maka ku yi hakuri inna kausa harshe dan bai kamata ba kawai idan baka san abu ba ka zo ka kare shi ko kuma idan wato ka faɗi kuskure kuma Allah ya sa wani ya faɗa maka daidai kuma ka ji kyashin dan me za ka karɓi wannan gyaran naka dan me duk abin da ya kawo wannan shine wato shige gida ake wa alqur'ani ba inda aka rena qur'ani irin kasar mu kowa da azumi tafsiri yake da mai dalailu da mai ishriniya da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba da wanda ya haddace da wanda ya je waladaina bai haddace ba irin koran alqur'anin nan yayi izubi ya kasa kowa in dai azumi sai ya kafa majalisi na tafsiri ko kuma qur'ani zai shi qur'ani kuma kafin ka shiga cikin tafsiri yana buƙatar kana da ido a waɗansu ilmomi da dama ulumul lugha ilmomi na lugha kamar nahwu da sarf da balagha da adab alal akalli kana da ido a cikin su sannan kana da ido a sira kana da ido a kaza kana ababe da dama kana da wadataccen harshen larabci a rubuce da magance kafin ka shiga alqur'ani tunda qur'ani an saukar da shi da harshen larabci amma kawai sai mutum ya yi kankan ba mutumin da in bayan azumi da zaka je da littafin qatrun nada ko sharhin alfiya na al-ashmuni ko na ibn aqil kace zaka karanta a wajensa shi kansa ya san ba zai iya ba to kuma nahwu sai da shi zaka shiga tafsiri shi ko ba zai iya karantar da kai wani littafin nahwu ba inda zaka je da balagha ba zai iya karantar da kai ba kuma sai da balaga za a shiga tafsiri inda zaka je da littafin sarf ba zai iya karantar da kai ba kuma sai da wannan za a yi tafsiri inda zaka je da mustalahul hadith inda zaka je da mustalahul hadith ka je da usulul fiqh ka je da menene duk ba zai iya shiga ko baya da ta cewa akai kuma shi tafsiri yana buƙatar dukkan waɗannan kafin ka shiga cikin sa wallahi ganganci mai tarin yawa mutane suke sun rena alqur'ani mai girma
saboda babu gwamnatin da take kare shi da za ta tsawatar a saurara a ji wannan a ce kai shiru kar ka kare magana daga yau ka zama mai saurare amma ba mai surutu ba wallahi ya kamata duk waɗansu a dakatar da su su zama masu sauraro Allah rufa mu da asiri gaske ne Zulaikha ta auri annabi Yusuf wannan ma Isra'iliyat ne babu ayatu alqur'ani da ta nuna haka babu hadisi na alqur'ani da hadisi na manzo Allah da ya nuna haka ita Zulaikha ita ce wannan matar imra'atul aziz qur'ani ya sa mata suna imra'atul aziz sunan Zulaikha din shi ma dai kissosi ne Isra'iliya eh ba wai nasti ne yace sunan ta Zulaikha ba wanda ake cewa Zulai a kasar Hausa Zulai wato Zulaikha shine asalin sunan to Allah ya sa mun gane wannan wannan takalmi ne da wani bawan Allah ya kawo an rubuta al-ajib a jiki yace yana son ya sani sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba nace ba sunan Allah bane ba lafazin al-ajib domin ajib a larabci ana nufin abin mamaki kaga sunan kamfanin ne al-ajib amma sai suka rubuta da arabiya suka rubuta da boko to kila wani ya dauka cewa sunan Allah ne ba sunan Allah bane dan haka dan ka taka wannan ba komai ba sunan Allah bane ba dan kar wani aje a ga mai irin wannan takalmin kafin ya farka kila ya ci duka a wuri jaza ayya a tantance din yana da kyau Allah saka masa alheri wanda ya kawo dan fadakarwa yau idan Allah ya kai mu wannan dare ne yau zamu fara qiyamul layl da daddare insha Allah karfe 1 na dare karfe 1 kamar yadda aka saba kowace shekara a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi zamu fara wato sallan tahajjud da izinin Ubangiji